ina ma kowa Bilal Bila mun na ga sabon ka da kake tuna ga posting na Naziru Sarkin Waƙa. Ya kamata ka zama mai mana. Ya kamata ka dinga ba ma mutane respect saboda ko a girme na farko ya girme ka. Na biyu kana cewa wai dan ka siya wata biyan ya fi ka kuɗi. Na uku ya fi ka followers ɗin da yake magana a kai wai ai an san ka a duniya ya fi ka. Ya kamata ka dinga yin respect. Kai mutum ma yanzu ko ƙaramin yaro ne kana abu mara kyau ya kira ka ya ma magana. Ya kamata ka dinga ka yi respecting ɗin shi ba ma wai wanda ya girme ka ba. Kuma kai ka san a girme ya riga ya girme ka. Nesa ba kusa ba. Arzikin ma ya fi ka. To me wani za ka zo kana wani zagin shi. Ai wannan ba respect ba ne. Dan ma Kannywood ɗin ma ba respect da akwai respect. Ai baka isa ma ka zage shi ba. Baka taɓa isa ba an dai da akwai respect ka zage shi ba. Amma za ka dinga kawai dan Allah ya baka ɗaukaka kawai za ka dinga yin abu. No way kawai kana wani posting ai hauka ne abin ai. Kuma ya fito ya ma magana. Mai san ka ne ma zai fito ya ma magana ma ai. Mutum ya fito ya ma magana amma kana wai zagin shi wallahi kana posting ɗin hauka.